To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sabon shiri ne da za mu fara yin shi. Za mu dinga tattaunawa, za mu dinga ba da muka, za mu dinga kuma dogaro da wasu littattafai da manya-manyan marubuta na duniya suka rubuta. A wannan karo shirinmu zai duba ne ga wani littafi da ake kiran shi The Psychology of Money. Wato shi wannan shirin zai mai da hankali wajen koyar da mu yadda mutum zai nemi kuɗi cikin ilimi da kuma yadda ake neman kuɗi. To a cikin littafin shi marubucin ya ce, the most fascinating thing about finance is that an ordinary person can outperform a highly educated expert simply through behavior. Wato abin da yake nufi shine, wato kuɗi yana da wani abin mamaki. Abin mamaki da kuɗi yake da shi shine, wato wanda yake mutum wanda yake ordinary person, wanda yake ba mai arziki ba kowa ba, zai iya samun kuɗi, zai iya yin ƙoƙarin samun kuɗi har ya fi ma wanda yake da ilimi, the most educated, simply because of what? Saboda menene shi wannan ordinary person din zai iya fin wanda yake da ilimi iya samun kuɗi? Wato saboda ɗabi'u, wato behavior. Wato behavior ɗinka na neman kuɗi yana determining ɗin how successful you're going to be in business. So thing one ya ce, no one is crazy. Babu mahaukaci. Kowa da kake ganin shi yake neman kuɗi. Wato babu mahaukaci a neman kuɗi. Kar ga mutum yana hauka a wajen neman kuɗinsa, to ba mahaukaci ba ne, ya san me yake, yana neman kuɗinsa ne. Domin wasu sai sun yi hauka, sai sun yi abu kamar hauka kafin su samu kuɗi. Wasu kuma they are very smart and intelligent when it comes to making money, ko kuma za su yi shi in a smart way. Kowa dai da yadda yake neman kuɗinsa. So no one is crazy. Marubucin ya ce, we all make decisions based on our unique life experience. Someone who grew up during the Great Depression sees risks differently than a tech worker from the booming 90s. Wato abinda shi yake magana a nan shine, we all make decisions based on our unique life experiences. Muna wato yanke hukunci ne, muna tafiyar da tsararrukanmu ne, muna tafiyar da al'amuranmu ne based on, wato yana da alaƙa da experience da mu da muke da shi na rayuwa, abin da muka kasance mun shi a rayuwa, abin da ya faru da mu a rayuwarmu da kuma yadda rayuwarmu ta taso. Ma'ana wanda yake ya taso gidan arziki, so decision making ɗinsa akan neman kuɗi zai zama da bambanci, completely different da wanda ya tashi cikin wato arziki. So wannan shine. Someone who grew up during the Great Depression sees risk differently than a tech worker from the booming 90s. Wato wanda aka haife shi lokacin da ake depression, lokacin da ake fama da inflation, ake fama da tsanani na tashin hauhawan farashin kayayyaki da matsaloli, zai zama da bambanci yadda yake tsara rayuwar shi da wanda kuma shi aka haife shi a lokacin da ba a fama da inflation da depression kenan. Yanzu kamar mu ce yanzu fa halin da muke ciki a Najeriya, inflation rate ɗinmu ya tashi, abubuwa sun yi tsada, rayuwa ta yi matsi. So wanda yake rayuwa irin wannan lokaci namu, decision making ɗinsa zai zama completely different da wanda maybe za a haife shi, ko kuma an haife shi lokacin da babu depression ɗin nan, babu inflation, abubuwa suna da sauki, akwai subsidy, akwai abubuwa da yawa. Mutum zai iya rayuwar shi ma har ya gama talaka ne ba tare da ya damu ba zai rasa ci ba zai rasa sha ba. So decision making ɗin dole za su bambanta saboda yanayin rayuwar da ya tashi da ita. Your personal history with money makes up a tiny fraction of what has happened in the world, but it accounts for about 80% of how you think the world works. Abinda shi wannan marubucin ke faɗa mana shine, your personal experience or your personal history, rayuwanka, tarihinka, wato wani small fraction ne, tiny fraction ne, wato wani bangare ne kankani da bai kai ƙwayar zarra ba ga
dukkanin abin da yake faruwa a duniya, wato jimillan dukkanin dan adam da suke abubuwan da suke faruwa a duniya, wato kai experience ɗinka da rayuwarka bai kai wato tiny fraction, wato it's the smallest fraction, wato wani yanki ne kankani. To amma wannan abin da ya faru da kai shine yake ba da almost kaso 80 na yadda kai kake tunanin rayuwa take tafiya da kuma yadda kake kallon duniya. This is why people from different background disagree on how to invest. Wannan shine dalilin da ya sanya mutanen da wato sun taso daga wato bangarori daban-daban na rayuwa, gidaje daban-daban na rayuwa, kowanne zaka ga suna yin husuma, suna samun disagreement wajen yadda suke tunanin za ka yi investing ɗin kuɗinka. Yanzu a misali za ka ji wani ya ce maka karka kuskura ka keeping ɗin kuɗinka in a bank, because the more you keep your money in the bank, the more wannan kuɗin yake devaluing, yake depreciating, wato darajar shi yake raguwa. So zai ce maka to kawai ka je ka investing kuɗinka ya dinga multiplying. Wani kuma zai ce maka a'a ka dinga yi saving ɗin kuɗinka, ka dinga saving ɗin kuɗinka, ka dinga saving ɗin kuɗinka, saboda in baka yi saving ɗin kuɗinka ba idan emergency ya zo ya za ka yi. So kaga wannan dukkansu kowane argument an ka faɗa maka dalili za ka ga kamar abin ya shi ƙwaƙwalwanka. To amma kowanne yana faɗa ne based on his life experience da kuma yadda ya taso da kuma yadda yake kallon wato duniya. They are not necessarily smarter or dumber than each other. They are just playing different games based on their own life experiences or based on their own lives. Wato dukkansu babu wanda yake da kiki, babu wanda yake bai san me yake ba. Dukkaninsu kowa yana da basirarsa, yana da hikimarsa. Illa dai wato kowannensu yana yanke hukunci ne based on wato yanayin yadda ya taso a rayuwar shi da kuma yadda yake kallon wato rayuwar duniya saboda yadda ya yi rayuwar shi. So mun gama da wannan no one is crazy. Sannan kuma luck, risks and never enough. Wato shine team 2 ɗinmu. Luck and risks are siblings. Wato zan yi magana akan luck and risks. Akwai wanda zaka ga an ce suna da sa'a. Sannan kuma ko sun taking in risks suna da sa'a cin nasara. Akwai wanda kuma ba sa iya taking risks. So yace they are siblings, wato yan uwa ne. Both are realities that every outcome in life is guided by force other than individual effort. Wato luck and risk suna da kamanceceniya. Ma'ana dukkansu idan ka taking in risk ko kuma luck, duka baka da ƙarfi, baka da iko akan menene zai iya faruwa. Bill Gates experienced 1 in a million luck by attending one of the few high schools in the world with a computer in 1968. Wato kaman Bill Gates wanda yake ya revolutionizing in computer world, wato wanda ya kasance ya zama mai kuɗin duniya a wannan lokacin baya. Bill Gates kusan ba wanda bai san shi ba a bangaren technology, an san irin gudunmawar da ya bayar ma computer. So ya zama lucky ne. He was very lucky saboda ya shiga makarantar da take da computer ita kaɗai ce, wato tana da cikin few schools da suke da computer a 1968, wanda ya bashi dama ya koyi computer, ya iyata har ya contributing immensely wajen wato revolution of software a duniyar computer. Luck anan shine ka samu damar zuwa inda za ka iya samun nasara a rayuwarka. A misali, if you want to be successful in life, whatever you do, luck ɗinka yana samuwa ne idan ka je wajen da mutanen da suka yi nasara suke, ko kuma inda ake yin aikin da kake so kai nasara. Kuma ba kowane wajen zaka je ba, a wajen da suke suna yin nasara, sun yi suna, an san su. So in ka associating kanka da su, so definitely you will be lucky to be successful because ka je inda luck din yake. Abin da shi wannan marubucin yake kokari yayi mana bayani kenan.
Sannan theme 3 shine the secret power of compounding. The secret power of compounding abin da ya ce mana shine the mind struggle to understand exponential growth. Wato ita zuciyarmu, wato mind ɗinmu tana shan wahala wajen understanding ɗin yadda mutum zai samu nasara ta ƙololuwa, yadda mutum zai nasara sosai a san shi. Wato mind ɗinmu tana samun problem sosai wajen understanding. Warren Buffett fortune isn't just about his skills. Akwai wani mai kuɗi da aka san shi mai suna Warren Buffett. Wato kuɗinsa da ya samu da sa'ad da isn't just about his skills. Ba wai iliminsa bane da basirar shi ta bashi. No, it is about his longevity. A'a, daɗewa da ya yi a field ɗin wajen neman kuɗin nashi. Of his 84.5 billion net worth, 81.5 billion came after his 65th birthday. A cikin kuɗinsa da yake da shi dala biliyan 84.5 na net worth ɗinsa na arzikinsa, to kuɗinsa ya samu dala biliyan 81.5 ne sai da ya kai shekara 65 na birthday ɗinsa kafin ya samu wani kuɗin. Duk wannan daɗe wanda ya yi bai samu wannan kuɗin ba sai da ya daɗe a cikin wannan field ɗin. If he had started in his 30s and retired in his 60s, he will be worth 99% less than he is today. Inda a ce ya fara a lokacin da yake da shekara 30 ne sai kuma ya ritaya a lokacin da yake da shekara 60, to da ba zai iya samun kuɗin da ya samu, wato 99% of kuɗin da ya samu a lokacin da ya kai 65 birthday, saboda ya wato gaza. Marubucin ke cewa the most powerful investing book ever written in this world. Wato inda a ce akwai wani littafi da za a rubuta na investment wanda ba a taɓa rubuta shi ba, shine shut up and wait. Wato ma'ana kai shiru sannan ka saurara ka jira. Ma'ana idan kai investing, so ka saurara ka jira har lokacin da za ka fara cin riba. A theme 4 kuma za mu tattauna kamar da ya shafi getting wealthy versus staying wealthy. Wato ma'ana ka zama mai kuɗi, ka samu kuɗin, sannan kuma ka daɗe, wato ka tsaya a tsayinka na mai kuɗin ba tare da ka samu talauci ko karyar arziki ko ka sauko ba. Masana da yawa suna cewa ba wai samun kuɗin bane, ba yin arzikin bane, a'a ka tsaya a matsayinka na mai arzikin ba ka tare da ka sako kuma ba kuɗin ba ko kuɗin ya gudu, shine babban wato aikin da yake gaban kasuwa. Ilimin da za mu samu a nan shine za mu tattauna mu gani cikin ilimi based on shi abinda wannan marubuci ya ce, mu gane yadda mutum in kai kuɗin ya za a yi ka stay in wealthy, wani mindset kake bukata ka zama you stay wealthy. Getting money requires taking risks, optimism and putting yourself out there. Wato in kana so kai kuɗi, kana so ka samu kuɗi, kana so kai arziki, shine sai ka yi taking ɗin risks, sai ka yi kasada. Dole idan ba kai kasada ba, to kai fa da yin kuɗi na ga sai dai ka ga ana yi, domin kuɗi da neman kuɗi yana buƙatar kasada. Optimism, wato imani na cewa za ka yi nasara, da ƙarfin zuciyar cewa za ka yi nasara ba tare da ka faɗi ba. And putting yourself out there, sai ka fito, sai mutane sai sun san ka, sai ka yi kururuwa an san da kai. Ba yadda za a yi kana neman kuɗi ka je gefe ka yi tunanin kuma za ka yi kuɗi. Mutane da yawa za ka ga suna so su fara kasuwanci a social media ko su zama masu kuɗi, su yi business, but amma suna tsoro, suna tunanin me mutane za su ce in wane ya gani. Look, if you are not able to put yourself publicly out there, mutane su san ka, so ba kai ba maganar success, because a nan ne mutane in sun san kana yi, za ka collaborate da su, za ka samu ka meeting with somebody that is going to help you and support you and help you to be successful, ko kuma ku join in hand ku collaborating ku succeeding, because most of the time ba da za ka succeeding kai kaɗai. You need somebody to support you, supportive hand, collaboration, kafin ka samu ka excelling ka
ka zama successful. However, staying wealthy requires the opposite. Wato bayan you are able to take risks, optimism and putting yourself out there, to shi kuma staying wealthy ka tsaya a matsayinka na mai kuɗin is the opposite of what you did in the first instance. Humility, fear and a survival mindset. Humility, fear and a survival mindset. Wato dole sai ka zama mutum mai ƙanƙan da kai, kuma sai ka zama kana tsoro, and then sai ka putin makanka wani mindset din survival, wato rayuwa cikin komi tsanani komi wahala kai dai ka san zaka survive, zaka rayu, sosai kana da wannan mindset din. Sai ka zama cewa ba za ka iya breaking ɗinka financially ba, sai ka zama wato kai gawurta wajen tara arzikinka, wajen siyan assets da shares ne, duk abin da zai sa kuɗinka ya dinga girma, kar ya zama ya tsaya waje ɗaya kana yin shi, saboda before the compounding magic to work. Wato yake cewa the most important of any financial plan, idan kana so ka shirya ka tsara yadda wato kuɗinka da arzikinka zai gudana, dole sai ka wato imbibing wani culture na cewa plan on the plan, sai ka yi shiri akan shiri, not going according to plan. Ba wai ka dinga tafiya bisa tsarin shirinka ba, za ka yi shiri akan shiri, za ka yi shiri akan shiri, ma'ana you plan and replan based on the plan. Ka shirya, sannan shirin yana tafiya sai ka ƙara shiri akan shiri. Wannan shine hikimar da take cikin wannan bayani. Leaving plenty of room for error. Leaving plenty of room for error, ma'ana kana da wato anticipation, kana da tunanin okay za a iya samun kuskure ko mistake, sannan kuma za ka yi kokari ka gyara. Ba wai kawai ka tsara ka yi planning kuma ka je ka tafi ba babu maganar tunanin cewa za a iya samun error ko mistake. Wannan zai iya kawo maka matsala a tattare da lamarinka. Sannan yanzu za mu je number 5, team 5. Wealth is what you don't see. Wealth is what you don't see. Wato arziki shine abin da ma baka gan shi ba. People tend to judge wealth by what they see. Fancy cars, big houses and Instagram photos. Wato mutane sukan yi tunanin cewa shi arziki abin da mutum yake gani ne, ma'ana motoci masu tsada, manyan gidaje, da hotunan za ku yi a Instagram. No, wannan ba shi ne arziki ba. Wealth is actually what you don't see. Arziki shine abin da ma baka gani ba. Wato duk abin da baka siya ba, kuɗin kan nan da ka aji shine arzikinka, ba wai abubuwan da ka siya na gidaje da motoci da wane ne ba. Duk wannan ba shine arziki ba. Kuma a ganka a jirgi kana yawo daga ƙasa zuwa ƙasa, from hotel, this hotel to another hotel, wannan ba shine arziki ba. Kuɗin kan nan da ka ajiye shi wanda baka taɓa ba shine arzikinka, abinda shi wannan marubuci yake so ya yi mana bayani kenan. Wato zama mai kuɗi shine kuɗin da yake shigo maka, wato kuɗin da kake da shi currently yanzu. But wealth is the financial asset that provide you with options and flexibility for the future. Wato arziki kuma ba kuɗi ba, wato arziki kuma shine wato financial asset, wato kuɗin da yake baka dama na flexibility na deciding yadda future ɗinka zai kasance na arzikinka. Wannan shine bambancin. Sannan kuma za mu je theme 6. Theme 6 shine the highest dividend. The highest dividend form of wealth is the ability to wake up and say, I can do whatever I want today. Wato babban cin nasara da sa'a na arziki na ƙololuwa shine ka tashi yau kawai ka farka ka ce zan iya yin duk abin da na ga dama da yadda nake so na yi da kuɗi na. Ma'ana kana da kuɗin da zaka yi da abin da kake so ka yi
a rayuwanka. In yau ka ce kana so ka ganka a America ko a wata ƙasa, you can do it because you have the money. In ka ce kana so ka siya kowace irin mota ce mai tsada, you can do it because you have the money. Idan ka ce za ka kyautar da kuɗaɗenka ne, ka yi sadaka, ka ba da miliyoyin kuɗi, you can do it because you have the money ba tare da kai tsoro ba. Wannan shine the highest dividend of wato wealth and money. Kuma babban wato girma da nasara da kuma taimako da arziki da kuɗi zai baka shine ya baka 'yanci na ƙarfin yin abin da kake so da kuma 'yancinka na yin yadda kake so da rayuwarka ba tare da wani ya controlling ɗinka ba tare da wani ya deciding maka me za ka yi ba, which is a far more dependable predictor of happiness than a higher salary or large house. Wanda shi wannan ya fi a ce wai kana aiki ana baka babban salary ko kuma kana da katotan gida. No, independence and autonomy shine the most important thing. So wannan shine abin da muka tattauna a wannan shiri, kuma ina fata kun ji daɗin wannan shiri namu. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma sai nan gaba za mu zo da wani littafin kuma mu tattauna mu ga yadda abubuwan suke. Ni ne na koyi Yusuf, sai mun haɗu kuma a wani sabon shirin insha Allah.